a wurin ba. Wancan alajin. Wancan alajin ba. Amma mu za mu gani ya zai ma yaran nan mu tsari. Alajin na kan ma ya bane. To an yi ma abin da nake yanzu ke ka gane. Dan tunda safa na gani ga din nan a wurin. Da ka tage shi da ka tage da alajin. Da can da na ga sace wani na gani. Yaran nan. Kai. Kai to ya shiga. Wuri mutum akwai abin da zan bayan ko in bayan kuɗi ka kai abin amma dai ka sani ko in mun ka kai wurin nan zan ba ka kuɗi ka sayo min wani abu akwai abin da naka son ka sayo min amma in ka tai kan haka mancewa kai ka gare shi yana zuwa wanda ka gare shi yana zuwa yanzu da yana dawowa da shi aiki ya tsaya sai wannan ba abin da yake faruwa a garin nan ya fara isan mu ba. Kamar nan kenan. Wai ba ka ganin ka alhaji nan da gani ran nan da muka zo kai da ku ne muka tafi tare da kuran nan. To wai na wani ana faɗa cewa dan gidan alhaji mudi ya bace. Dan gidan alhaji mudi mana. Ya bace wannan yaron nan da ka sani dan gidan alhaji. Yaron nan da na taba gani a dukkan. Kwarai shi malam Tauku ya bace. Yanzu kuma dan gidan alhaji mudi ya bace. To gaskiya abin nan yayi yawa. Mu da mataki daga ba mun karewa bane wannan. Da mun kama wannan mutumin kun gane taya za mu sai mu cika mu kona. Ina da malai kanan wura. Kwar yawwa dakata da ai bari farauta shi kawai za mu tafi tashi. Ina ganin wajen can ko ina na aka kai da azanga. Kai bari da shirin Allah ina zuwa. Minti biyu Allah yanzu na dawowa. Yawwa. Ka san shi yancan ana kai da azanga ina ganin ko ina na wannan aka fito abin nan wani ƙarfi ne mota ta tsaya wallahi ban san yadda zan yi ba ka san shi yanda aka adda kani kawa wani shi yana shi yan kwana can kana kai ne wurin to mu dai ai irin kuna ne ka bida Alhaji jiya an sace wani na alhaji yau an sace alhaji nan wurare a nan wurare alhaji ma yanzu ya hito da wuri na yayi me nake gaya mu kai aikin shi na gani ba aikin ina ka Thank you.